Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda takaddama take ci gaba da ɓullowa tsakanin kamfanin Orano na ƙasar Faransa da kuma gwamnatin ƙasanmu Nijar, inda mai abu ne ya rantse sannan kuma wanda ba ya da abu shi ma ya rantse. A cikin wannan takaddama wadda ƙasar Faransa take ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga cewa ta mallaki arzikin ƙasar Nijar, wanda duk abin da za ta yi ta yi iyayenta, amma ƙasar Faransa ba ta da nasara. Wato shi kamfanin Orano a baya ya shigar da ƙara a kotun ƙasa da ƙasa ta duniya, ya shigar da ƙarar Nijar akan Nijar ba ta da hurumin dakatar da shi akan aikin haƙo uranium a ƙasarmu ta Nijar. Sabida cikin ƙasarsu yake horon shi, arzikinsu ne, nasu ne, mallakarsu ne, don haka Nijar ba ta da ikon ta yi musu magana a kai, don sabida arzikin na cikin horon shi. Wannan wani abu ne mai kama da renin wayo, wannan wani abu ne mai kama da renin hankali, mai kama da ba ku san abin da kuke yi ba, mu ne muka san abin da muke yi, don haka arzikin ku namu ne, ko kuna so ko ba ku so. Wannan shine abin da kamfanin Orano yake nunawa a ɗabi'ance, a halayyance a kan ƙasarmu ta Nijar. Yaushe mu da ƙasarmu shugabanninmu sun ce alaƙa da kutun da ba ta da amfani, ba yau ba ne ake yin ta. Shekara 60 ba kwana 60 ba ne, shekara 60 ba minti 60 ba ne, ba segondi 60 ba ne. Wannan a ƙaramin misali ne wanda za a cewa tun da aka samu 'yancin kai a ce a bar ƙasa ta yi yadda take so da arzikinta. Shekara 60 ba wasa ba ne, balle shekarun fiye da haka ne. Amma sabida dukkan mahukuntan da suka zo a wannan lokaci, a ɗauki shugabannin da su ne aka yi yarjejeniya da su, waɗanda ba su san irin halin da wannan yarjejeniyar take ba, balle su tsaya su ce ba su yarda, sabida shugabannin baya za su amince da haka, za su ce ba su yarda da wannan cuta da wannan yaudara. Amma sabida ba su sani ba, aka zo aka yi shugabannin da su har sun yi zama cikin wannan wuri, kuma sun san menene ake yi, sun san irin abin da ake fitarwa, amma da yake su ba talakawa ba ne gabansu, ba ƙasar ba ce gabansu, kuma ba su damu da su yi ma kansu kyakkyawan tanadi ba, ko da ayabe su ne da aikin alkhairi. Suka saki abin suka yadda suka ga dama da shi. Shi yasa ƙasan nan dai ta dinga ganin cewa wannan arziki mallakarta ne, wannan arziki nata ne, babu wanda ya isa ya hana ta. Har daga baya aka zo aka yi shugaban da yake cewa wannan uranium kin dai bai da amfani ga Nijar, me Nijar za ta yi da uranium? Wannan shugaban ƙasa ne wanda al'ummar Nijar kin yake takamar sun zaɓe shi, shi ne yake gaya haka kuma akan arzikin na Nijar. Me za su yi da shi? Bai da amfani. Yau da Allah ya tashi kunyata su a idon duniya, sai ya nuna musu da cewa shi wannan abin da bai da amfani ɗin, yau kuma shi ne ke riƙe da ƙasa horon shikin, shi ne ƙarhin tattalin arzikin horon shi ɗin. Ashe ba wai amfani ba ne ba ya da, a'a, ga 'yan Nijar ne bai da amfani,
amma su can gare su tunda su suka kawo su shugabanci yana da amfani kuma zai musu abin da wani arzikin ma ba zai musu ba. Wannan Iranian kenan. To a halin yanzu tsarin da majalisar ceton ƙasa ta CNSP suka ɗauko wannan tahiya akan ƙasar Nijar ta mallaki arzikinta ga hannu nata na kanta, babu wanda zai iya juya mata shi. Wannan mutum ko maƙiyin Allah ne ya san cewa wannan hanya ce ita ce kuma mafita ga kowace ƙasa da take bugun gabar cewa inci take nema. Ko da maƙiyin Allah ne mutumin, kamar kuɗi ne a cikin gidanku, amma a ce da waɗannan kuɗin ne za ku dogara, kai ba za ka iya tashi ka nemi naka na kanka ba, da waɗannan za ka dogara, to ka lalace. Ashe Nijar kau ba za ta iya tsayawa da arzikinta cikin ƙasarta ba, a ebo shi a yi komi, amma ya kasance bai amfanin ƙasar, bai amfanin 'yan ƙasar, bai amfanin kowa, kawai sai dai su. Wannan ba za mu lamuncewa da shi ba. Wai a haka har za a samun wani ɗan ƙasa wai kaji yana cewa wai yana kawo ƙalubalantar shugabanninmu, wai akan abin da suke yi su ba a hankali, kenan ba daidai ba ne ba suke yi, faɗuwa za su yi. Yo ai 'yan shugabanninmu sun haɗi, ba su ba ne suka haɗi, mu ne al'ummar ƙasar Nijar muka haɗi. Har da kai mai maganar da kake wannan magana, har da kai ka haɗi. Sabida mi, sabida ai arzikin da ake kokowa a kan shi cikin ƙasar yake, kuma kai kana cikin ƙasar. Kuma kai da kake cikin ƙasar kake wannan magana ce kake yi, watakila ko arzikin baka cin amfanin shi, surutu ne kawai kake yi. Ka tsaya a yi bagwarmaya a ƙwaci incin ƙasa tare da haƙƙin ƙasa, arzikinmu ya zama namu, ko ba komi zai amfane mu ta kowane fannoni inda yana cikin ƙasanmu. Wai har wani ɗan ƙasa wai ka ji shi yana ƙalubalantar shugabanninmu akan haka, mu kuma akan haka za mu fito mu dinga ƙalubalantar ku, ko ba ku da kishin ƙasa. Kuma ku gurinku abin da kuka sama gaba, in dai kuka samu kuka sa cikin aljihunku, to kowa ma ya lalace. Wannan shine gurinku. Kuma insha Allahu ba za ku yi nasara ba. Duk wanda ke da irin waganiya akan ƙasar mu ta Nijar, kowane ne shi, Allah Ubangiji ya tona mai asiri. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na rihe wannan kamfanin na Orano da kai samame da aka yi, mataki ne mai kyau. Komi yana da buƙatar a ɗaukan mai tsari tun kafin a je ko'ina a ɗauki matakai masu kyau domin kare arzikin ƙasa. Don arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya gai. Allah Ubangiji ya kare wannan bagwarmaya da aka ɗauko ta shugaban ƙasa, kuma muna tare da ku, muna kuma goyon baya 100%. Duk wani ɗan Nijar da ke ƙalubalanta haka, Allah Ubangiji ya yi mu maganin shi.